Assalamu alaikum, barkanku dai abokanai. A baya mun yi bayani dangane da abin da ake nufi da AI ko kuma mu ce Artificial Intelligence a Turance, abin da Hausa muka fi sani da ƙirƙirarriyar fasaha mai tunani. Ƙirƙirarriyar fasaha mai tunani, kamar yadda muka yi bayani a baya, manhaja ce ko kuma na'urori ne waɗanda aka ƙirƙire su domin su dinga yin ayyuka na tunani. To a yau kuma mun zo muku da bayani ne dangane da ire-iren AI, kasuwar AI da kuma inda AI yake, kowane irin AI yake aiki. Za mu taƙaita. Zan yi bayani ne kawai akan AI kala shida. Da farko dai muna da sauƙaƙƙiyar fasaha mai tunani. Sauƙaƙƙiyar fasaha mai tunani ita ce fasaha mai tunani wadda aka samar da ita domin ta yi aiki kala ɗaya kacal. Kamar misali Google Assistant, kamar Siri ga ma'abota iPhone kenan, kamar Google Lens, kamar Face Recognition App na cikin wayoyinku wanda yake buɗe muku wayoyi yayin da kuka haska fuskar ku idan kun saita Face ID. Kamar na'urar nan da ake amfani da ita wurin hasashen yanayi, a gano yiwuwar samun sanyi, zafi, ruwan sama ko kuma kwalleliyar rana. Rukuni na biyu a cikin ire-iren AI shine abin da muke kira da babbar fasahar AI ko kuma mu ce General AI ko kuma babbar fasaha mai tunani a Hausance. Duk da dai a halin da ake ciki har yanzu ba a gama samar da ko kuma haɓaka wannan AI ba, amma shi nau'i ne na AI wanda yake samarwa kuma yake iya koyon sababbin abubuwa. AI ne da za ka iya koya mai ayyuka sannan kuma za ka iya amfani da asalin abin da aka cusa masa. Nau'i na uku shine Super AI ko kuma abin da muka fi sani a Hausance ƙaƙƙarfar fasaha mai tunani. Wannan fasaha ce da aka ƙirƙira ta domin ta yi aiki fiye da tunanin ɗan adam. Duk da dai cewa har zuwa yanzu ba a samar da wannan fasaha ba, amma masana suna ci gaba da tattaunawa domin ganin yadda za a iya samar da ita.